To yanzu ina yanka ka kai na kai ka ba shi kenan ba ji arasa. Wai ke ba fafanki bane ya saka mu a cikin wannan hali kuma tunda ya shirye mu ki je ki dauko kaya mu tafi ko so kike sai an kashe mu. To Juma ya sha amana. Yana son ya haɗa baki da hukuma ya tona asirin mu. A ɗauki mataki domin ba mu so manya su shiga maganan ga. Ya ba ku ringa mana irin wannan abu na banza. Oga, ga na Juma can zai fita da shi da iyalansa. Na Juma suna can sun fita bakin layi bakin hanya gashi can. A ina? Can hanya ku taimake ni kai ku taimake ni. Zo mu je. Asiri na ya mutu. Kurba mini asiri. Na gode abokina kurba mini asiri. Allah ya tsine maka Juma.